yan uwana musulmi, akwai abin da yake ta faruwa yanzu a ƙasar nan bayan wannan kitse da aka yi don kare annabi, don kare martabar annabi. Mutane sun yi kuka, sun zubar da hawaye, an je wa gwamnati, an yi zama da su, gwamnatin Kano an kira federal, an gaya musu ga wani bala'i da ya tinkaro mu a Kano, dole sai gwamnati ta sa hannu saboda a murkushe wannan barnar, saboda zai iya jawo bala'i da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Allah ya jarrabe mu Kano, ana son annabi a Kano, duk duniya ta san ana son manzon Allah, to amma abun mamaki a duk Najeriya, duk arewa, kuma duk Afirka gabaki daya babu kuma garin da aka samu ake ta samun hari da ake kai manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun bakin ciki sai ya rinka fitowa daga bakin waɗanda suke cewa suna son annabi. To wata dabara kenan aka yi, sai aka shiga riga son annabi, kuma sai ake cin mutuncin annabi, a yaƙi sunnar manzon Allah, a yi faɗa da ita, kuma a yaƙi masu ƙoƙarin kira akan sunna. Yanzu ko ƙarya mutum yake yi ce yana son annabi ko yana kira akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ya kamata ka tsaya ka saurare shi, ka tabbatar da ƙaryarsa kafin kai masa abin da za ka yi masa. So amma abubuwa sun faru bayan an yi wannan muƙabala, sai ga wani malami ko wani limami daga cikin limaman Abuja, limaman Central Mosque na Abuja, ya shahara da duk lokacin da malamai na sunna suka yi wani bayani da ya shafi sunna sai ya yi bita da kullai, sai ya fito ya yi suka a wani abu. Tarihi ya tabbatar duk lokacin da aka samu waɗanda suka taɓa annabi a nan Kano da wajen Kano, wallahi mutumin nan sai ya fito ya yi wata magana, ko a fili ko a ɓoye ko ta waya, ko kuma ya zauna a gidansa ya yi bidiyo, ko kuma ya zauna a majalisinsa, sai ya soki waɗanda suka kare annabin nan, sai ya soki waɗanda suka kare sunnan nan, saboda bala'in ƙiyayya da gaba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne mutumin da ake ta yadawa kwanaki da hotonsa da komai da bidiyonsa, yana faɗan cewa ƙasar Saudiya mutane ne da suke da'awa ko suke kira akan ta'addanci da taimakon da'awar ta'addanci, sun caccanja hadisan manzon Allah, an wanke hadisai, an cire su, an yi kaza da sauransu. Muka yi masa raddi, muka maida masa martani. Ba a kare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a dau mataki akan su. Sai da yayi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sanar da duk abin da kake yi. Abun bakin ciki a ce limami a Central Mosque a Abuja ya fito yana yaƙa sunna, yana faɗa da sunna. Gwamnati me kike yi? ba za a duba sha'anin wannan mutumin ba. Masallaci ne wanda yake nitar masallaci na kowa, yaya za a yi amfani da wannan kujera ana yaƙar addinin Allah, ana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana amfani da wannan kujera ta limanci da yake yi, yana fitowa yana magana. Yanzu hatta wannan kitsan da aka yi, abun mamaki mutumin nan, abun mamaki, amma ba mamaki, Allah shi yake bayyana gaskiya. Mutumin ne ya fito yana cewa shi wannan al'amari yana ganin ma farfaganda ce, ba a yi adalci ba, abubuwa ne waɗanda ba a bi su yadda suka kamata ba. Wannan mutumin ba faridda yayi ba, ba ridda bane, ya kamata mutane su sani ba ridda yayi ba. Kuma ya faɗa a cikin maganganunsa cewa shi fa bai saurari wannan abun ba, bai saurari maganganunsa ba, a duniya bai taɓa sauraron sa ba, ko na minti biyu dan wannan abun ne ma da ya faru ya ji ana hayya hayya, ya dan ji na minti biyu, zagin sabbai ne kawai, zagin sabbai ba kabira bane. Yana ta karanta abun wai zan mutum fa yana ga mabiya zagin sahabbai fa ba faridda bane, zai iya zama ridda in kayi kaza, in kayi kaza, dan ya nuna mutane zagin sahabban kar a dauka wani tashin hankali ne. Abun mamaki, limami a Abuja, limami a Central Mosque, kuma annabi aka zaga. To tun da kace baka ji ba, to ya za ka yi comment akan abin da baka ji ba? Ya ce da ya ji maganganun da wannan zindiƙin ya yi, ya ce wai a faɗarsa fa wai wanda ya mutu. To tun da ba za ka saurara ba, baka ji ba, kuma an ce maka annabi aka ci mutunci, annabi aka ci mutunci. Muna da shi a kaset, muna da shi a bidiyo, muna da shi a audio. To me yasa za ka zo ka soki abun? Waɗanda suka kai shi ƙara, waɗanda suke masa raddi, suna da wata manufa tasu ta daban, ba ta musulunci ba. Suna da wasu, akwai siyasa a cikin wannan abin, akwai kaza, shi yana ganin shakiyanci ne kawai wannan abin. Wane ne waye? Subhanallahi, hadhihi al-musiba, hadhihi al-musiba, wannan bala'i ya Allah. So muna kira ga gwamnati, kamar yadda idan an yi abu da zai iya tayar da hankali, muna gaya muku gaskiya. Wannan mutumin abin da yake yi fa ba zaman lafiya zai kawo ba.
wallahi da wani mutum ne gama gari haka can a gefe to da mun san irin raddin da za mu yi masa mai sauƙi. Amma yana amfani da babbar kujera ta limanci a central mosque, masallacinmu na Najeriya gaba daya, kuma yana yaƙa sunna. Tarihi ya nuna duk wanda ya zagi annabi ko ya ci mutunci annabi, in dai an yi magana a kai wallahi sai ya yi bute da kullai. Kuma ku lura da shi, so muna baka shawara ka je ka saurari abin, sai ka fito ka ɗebo makamanka kai ma, sai a zo a zauna da kai. Amma in baka saurara ba kai mana shiru, tun da ka kama kanka ka ce baka saurara ba, tun nan me za ka yi comment? Ya za ka wautar da hankalin mutane? Ya za ka wautar da hankalin duniya? Ka ce baka saurara ba, to me yasa za ka yi magana? Ka ce wai propaganda ce. Yanzu wannan abin da aka yi propaganda ne? Duk gashi a wayoyinku? Shi da ya yi abin an ritsa shi bai ce propaganda ba ne? Sai kai saboda me hikidi, kin sunna, kin ahlus sunna, kin da'awat sunna. Kuma alhamdulillah ba malaman sunna kadai suka yi wannan ba. A cikin waɗanda aka yi zaman da su akwai wanda ke ɗan ɗari ga tijjani, amma duk mun yi ittifaqi. Sheikh Karibullah shugaba ne na Qadiriyya, tare muke da shi akan wannan aqidar cewa bai yarda da shi ba. To dan me yasa wani kuma zai fito? Da yawa a nan Kano akwai shehu an san shi, tare muke da su akan wannan aqidar, ba su yarda ga cin mutuncin annabin nan ba da zagin sahabban nan ba. To yaya wani zai fito daga Abuja daga masallaci yana amfani da kujerarsa yana wautar da hankalin mutane? Ba mu ji daɗin wannan abu ba, amma muna fatan ka gyara lafazinka, kada ka barar da kimarka da darajarka tun wuri. Ka tsare girmanka, ka tsare kimarka, amma wallahi duk wanda yake kariya akan cin mutuncin annabi wallahi ba za mu kyale ba mu ma. Babu wata kujera wallahi da za mu daga mata kafa akan wannan abu, babu ita. Kuma wannan aqidan mu ne, kuma a kai muke rayuwa. Ku fito ku taimaki gaskiya. To ina son annabi? Ka ce saboda tsabar kauna annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka saurari abun ba, kai gwanda ma ka mutu akan ka saurari wannan abu. To kuma sun yi kokari dan kare annabin, kuma ka zo kana su kansu, ka ce wai siyasa ake, ka ce wai farfaganda ake, ka ce wai suna da wata manufa ce tasu, kenan a kyale shi yana mai hukunci. Ka faɗa kowa ya ji, duniya ta ji, yara suna ta maka comment a Facebook, wanda bai kai ya kawo bai zo gaya maka magana marar daɗi. Amma ba mamaki duk mutum da yake neman shuhura ko yake neman a san shi, to sai ya nemo hanyar da kuma zai bi. Da ma mutum ya yi kokari ya nemi a san shi akan bin annabi, akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma muna kyautata maka zato, muna fatan ka tuba, ka gyara lafazinka. Amma in baka gyara ba, to lalle ka saurara, ko ka sa ɗalibin ka ya saurara maka, ɗebo littafanka daga Abuja da Katsina, duk da ka zauna da ko ina ne, ka zo a zauna da kai, ko mu je santaran din a je a zauna da kai, ka kare abin da abin da ba. Muna kira ga federal government ta hada mana taro a central bank din, da Tarabi Umar Lijiyar Lemo yana nan, Malam Kabiru Gobaron Bai yana nan, mu je a haɗu gaba ɗaya a yi taro, ka zo ka kare wannan abin da Abdul Jabbar ya faɗa. Baka ji ba? Bai kamata ka yi magana ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.